danna subscribe domin kasancewa. Zilaziya? Zilaziya? Yau su yaya dan kumbo ne aka ƙara so. Yaya dan kumbo ya kaga gidan naku. Irin wannan gida sai ka ce gidan tsuntsaye. Muna can aje gule. Ba mu aje gule ba mu marin bi. Ifan Allah. Yau dai ga da a gidan uban shi. Siya ya dan kumbo, tsoho ya ki mutuwa fa. Kano ne fitinannen tsoho ne da taurare sai ka ce dan kwaikwayo. Zilaziya, kin ji abin da yaya dan kumbo ke cewa ko? Sunana Zuli. Wancan. Assalamu alaikum. Barkanku ne. Barkanku. Ba ku gane ni ba ne? Zuli, ga musu wane ne ni? Kuma Ka ji rabo ko? kwarai kwa. Kowa ya kwantar da hankalin shi. Daman babanku ne ya turo ni. Ya ce in zo in raba muku kuɗi dukanku. In raba muku kuɗi sakamakon suna na rabo. Hannu da zuwa. Ka ji rabo ko? Alƙur'an kai uba. Yaya dan kumbo me zaka ce? Allah mun gode maka ne tsoho da kan Allah da dawo da kai tsoho. To yanzu kowa ya faɗa, ina so kowa ya faɗa abin da yake bukata a cikin kalma ɗaya tak. Baba da shi ku duba wannan na riga na gaba da sanin ban sai sabon mashi. To Zaidu yanzu me kake so babanku ya baka? Alhamdulillah masha Allah buri na baba ka saya min sabuwar mashin. Ka ji a tarare. Mashin kuma? Me jita kai me kake so? Baba kuɗi nake so zan gina gidan rawa night club matasa ne don jin daɗi da wayar da kan al'umma. Zuli kefa. Baba ni miliyan 5 nake so, amma kuma ba na so a can. Manyan gida. To sai kai yaya dan kumbo. A matsayina na babban ɗanka jirgin sama nake so. Da kuɗin fetur ɗansa da lodi full. Sai ishe ni. Zuli, wannan magana ba gaskiya ba ne. Na ɗan zo ne nima na ɗan samu nawa kuɗin ne shi yasa. Point of correction. Me naka a cikin wani abu? Kai bare ne zuwa kai, don haka ka fita a cikin al'amuran mu. Haka kika ce? To shikenan. Yanzu babban yaya dan kumbo. Ka yarda na fita? Billahi kanka sake zuwa nan gidan ɗariya kake. Ina zuwa. Ɗariya kake. Ranka dai. Wai me ya haɗa ku ne? Kai ka fitar da hine ba su ashe bane. A garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yanda daga mun sake za ku ji. Mun gode.